ai bana ta wuce bara da fariya ba gaibe ba gumbin yin bauchi ya zo da ni an alkhairi ai bana ta wuce bara da fariya ba gaibe ba gumbin yin bauchi sai dai wuce Allah san barka ai bana ta wuce bara da fariya ba gaibe ba gumbin yin bauchi ya zo da ni an sarki mai maganin dukkanin cuta da cuta tai tsanani shi ya bayyana aka gane ta sai a cikin bayi ya sawa dan so so hankalta da bai lamun ce ba da likitan bai gane ba gumbin yin bauchi sai dai mu ce Allah san barka salatinka wa annabin da ka bace to dan tsananin binka komai ka ce masa sai ceto rabbi adomin shi ka taimake mu akan kato wanda ya so ya saka mu a halaka ba shirya ba gumbin yin bauchi sai dai mu ce Allah san barka labari don haka jibi akwai zance dole ima waka mahasadan ka so farkwance gwamnan gwamnoni ita mara ya sauko mun dace karka da kunnan ka ka ji ni zahiri ba gaibi ba gumbin yin bauchi sai dai mu ce Allah san barka ya bazaya gagare doke ba sirin cike sai hanje tafin kafa kasa ke duba kan baba kere mahandama bata baba sai ku tsaya ku ne so ku bi a hankali ba rigima ba gumbin yin bauchi sai dai mu ce Allah san barka kulla ce surfin ciki iya taku ne gashi kaman kurma to yin hakan kafa target ne in ba ka san isa ne mi ka san kowa ne ne isa ruwan sanyi da fa moda ko ba ku gane ba gumbin yin bauchi sai dai mu ce Allah san barka akwai kishin talaka mai alheri ne kai da ganin bauchi gwamnan jahar mai kwazo ne albarkacin isa yau karami a san babba gumbin yin bauchi sai dai mu ce Allah san barka ai bane ta wuce bare da bariya ba gaibe ba an yi bakin mulki a shekara takwas adadi kata ma'aikata talaka matasa mun shagara gaita farnan shekara takwas a wata takwas aka gyara ta jirgin talakawa ya sauka gari ba daji